girma mai daraja yau ka girma taso karnagagi sardauna uban gayya sabon sarki takun ka daban da nasu ɗaya bayan kai mun yarda da bin abin da Allah ya shirya sakamakon kansu suna kishi ku yi hakuri sai ku samu ruwan sanyi ashe haka ne don abin da Allah baba sannan ruwan sanyi kona wata tashi muka yi mai daraja yau a yarda taso karnagagi sardauna uban gayya sabon sarki takun ka daban da nasu ɗaya bayan kai mun yarda da bin abin da Allah ya shirya sakamakon kansu suna kishi ku yi hakuri sai ku samu ranku ruwan sanyi ashe haka ne don abin da Allah ya zantar yaro da tumu ashe sai dai kallo sai dai ya yi gasa ba zai tona kaga sun shiga rigar ka ba a bako sun wanda ka girma mai daraja yau ka girma taso numfasawar ka alkhairi adalin sarakuna numfasawar ka alkhairi mazajen mamma lafiya waliyin Allah Zaki sarkin darazau Allahu shi kara dafa ma Allahu shi kara kare ka Allahu ya kara sutura da lafiya zaki Allah ya samu dace amin shata